wanda yayi hakan idan kunne ya ji gangan jiki ya kira Fatima Idris dan da kura radio. Ya gogo adin shiwa da kiran bayyana ce wakilan da kuma su su an bana za ku kuma adin ne jira ita ga cena ma duk Fatima Zaima azam kulewan kusana. You are listening to Dia gogo kuntu dandal kura international ne ado bayyana cewa kilan da kuno kwafa skraman da koyo goyo kwain kuntu da mandalan tsanya kilewan kurtani dandal lama sauraro kun saurari ba hotanni daga bakin wakilan mu yanzu kuma za mu ka muku shirin da gaba wato inda dai ka rubu ai sauraro lafiya. Assalamu alaikum jama'a. Assalamu alaikum.